duniya din. Don haka wannan aiki da suka yi mana, farko muna musu godiya da suka kawo wannan aiki na alheri, tunda ba wurare irin nan kawai suke ba, wurare da yawa wanda suka tasa suna ɗauka dukiyarsu suna yin wannan ayyuka na alkhairi. Duk wanda ya shigo garin nan a matsayinsa na bako ya ga yadda masallaci ya sabunta, yakan yi farin ciki ya ji daɗi ya gode. To mun fi shi farin cikin haka, mu da muka ɗauki tsawon lokaci muna ta tunanin yaya da a yi mu samu wannan masallaci, yaya duk hanyoyin da muke bi mu rubuta takarda mu je wurin wannan babban mutumi, mu rubuta mu je wurin wannan, mu rubuta mu je wurin wannan, mu tsaya cikin masallaci mu ga cewa wani dabara rami, wani karo rami, har Allah ta'ala ya so lokacin da a yi abun kuma aka yi. Allah muna godiya maka, muna gode ma waɗannan bayinka da suka zo suka yi wannan aiki na alkhairi. Muna musu babban addu'a, Allah ta'ala ya jika mahaifansu, Allah ya yafe su, arzikinsu da suka kashe Allah ya yaukaka shi, Allah ya ɗaukake su, Allah ya ƙara musu ƙarfin gwiwa. Kuma lalle akwai kira ga jama'a musamman ma masu dukiya. In ka kalli irin wannan ayyuka din, wallahi minti kaɗan nan ko na cewa shekaru kaɗan nan gaba wanda suka cire wannan dukiya suka yi wannan aiki wallahi sun manta, kuma ladan yana nan. Allah baya mantuwa ƴan uwa, duk abin da kai yana nan a rubuce. To wannan aiki din in an ɗauki ɗan tsawon lokaci kankani da aka samu sun manta sun kashe wannan dukiya, kuma dukiyar na nan na ta gudanuwa, tunda sadaka ce aljariya wacce take gudana. In ka ga ladan su ya bar tafiya sai dai ranar da aka ce wannan masallaci an rusa shi. Muna godiya wa Allah, Allah ta'ala ya biya musu bukatun su na alheri, Allah ya ɗaukake su, Allah ya yaukaka dukiyarsu, Allah ya ƙara mana yawan irin waɗannan mutane bayinka masu wannan ayyuka na alkhairi din. Godiya na musamman ga al'umman gari. Al'umman gari kun ba da gudumawa iya gudumawa, wanda wannan masallaci tun yana rushe kamar abin da na fara faɗa jiya, aka ɗauki wani sashi na gefen masallacin ya zama wurin sallah kenan. Duk lokacin da ka zo azhar ko al'asr ko wallahi har asubahi, haka zaka ga jama'a an taru marara ana ta gudanar da ibada. Babu kiran sallah bare ka ce am ya je maka, babu amsa kuwa, amma kana tashi saboda son Allah da son ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, kana ganin lokaci yayi kawai sai ka taso ka kamo hanya ka zo masallaci, kuma kai sa'a ka zo ka gani ana ta shirye-shiryen da ayi sallah tare da kai. Wannan abun ya gwada mana cewa lallai cikin wannan gari akwai bayin Allah wanda suke bin sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Tunda jam'i sallah a jama'a, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya faɗa a hadisinsa da yake cewa as-salatu fil jama'a afdal min salatul fazzi bi 27 daraja. Ai akwai masallata da yawa, amma wani bai iya fitowa masallaci ba, wani a garin matansa dai sai yayi sallarsa shi kadai. In yayi kyau ya samu lada ɗaya, in bai kyau ba shikenan ya tashi zero. Amma kai ka gara ka bar yankinku, wasu suna da nisa amma haka za su fito su zo kuma a yi sallah da su, duk rinsi, duk irin ruwa da ake yi da asubahi da daddare da magriba, wallahi duka bai hana bayin Allah fitowa domin sallah a wannan wuri ba. Allah ta'ala ya saka muku da alkhairi, Allah ya biya muku bukatun na alkhairi. Haka kuma alkhairin ruka da aka yi ta samu don ganin cewa wayannan rana da wayannan baki da muka tara su cewa su ma su dan samu dan ruwan da za su sha a yanzu. Bayan Allah mutanen garin Guru su suka har hada wannan saboda Allah mai taro mai kobo mai sisi, har Allah ya sa wannan aiki ya gabata. Muna roƙo Allah ta'ala ya gafarta muku. Duk wanda ya sa silansa wallahi sako ya zo, duk wanda ya bada wani abu na taimako sako ya zo. Muna godiya ma Allah ta'ala, kuma muna muku godiya. Allah ta'ala ya saka muku da alkhairi, Allah ya biya bukata mu kowa da kowa, Allah ya taranyanta mu cikin ladan, Allah ya sa mu koman mu aljanna ta alfirdaus. Allah ta'ala ya yi mana bala'i. Kuma muna ƙara kira wa al'umman Guru, masallaci dai ta zama masallaci, don haka yanzu kar ka yi ƙasa a gwiwa, kullum ka zo a yi sallah da kai. Don an gina masallaci bai kamata kuma a ce ga masallaci ta yi wofi ba, kamar yadda da ana ta gugurmaya kafin ma ta ginu, gashi kuma ta zama ginanniya. Don haka muna sa ran yanzu kuma da a bunƙasa aikin ibada kenan fiye da na da. A wannan masallaci ana karantarwa a sati sau 2 akalla ko sau 3, karantarwa daga sallar magriba zuwa sallar isha'i. Kai kokari ka samu kanka a wurin. Ana salloli na juma'a kuma ana khutba, ana fassara shi da harshen ka na Hausa. Kai kokari ka zo ka halarci sallah kuma ka ji khutba ka amfana da shi. Haka irin azumi ta zo akan yi tafsiri a wannan masallaci, to kai ma ka samu kanka a cikin lokacin da za a yi tafsiri a wannan masallaci. Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Muna godiya mara iyaka, godiya mai yawa ma kowa da kowa da ya halarci wannan wuri don wannan munna na taya mu da addu'o'i cikin dawo da bude wannan masallaci a wannan juma'a din. Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya biya mana bukatun mu na alkhairi duniya da kiyama. Allah ya yafe mana kwarakwaran mu, Allah ya sada mu da rahamarsa
ya yaye mana dukkan shari, Allah ya kade mana bala'i, Allah ya kade mana fitina, duk abin da yafi karfin mu Allah ta'ala ya fi karfin sa. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وسلم كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد وسلم كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين.